Masu magana kan ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Yakubu Muhammad, wani shahararren jarumin Kannywood, ya tsinci kansa a tsaka mai wuya, wani irin yanayi da ya kai shi ga nadama. Ni actor ne, ba ni da wani hannu a ciki, ba ni aka ba aikin ba, ni kawai an kira ni a matsayin jarumi in interpret role. Yakubu Muhammad, wani shahararren jarumin Kannywood, ya tsinci kansa a tsaka mai wuya, wani irin yanayi da ya kai shi ga nadama. Bayan bayyana a wani fim ɗin 'yan kudancin Najeriya wato Nollywood, wanda aka yi akan wani littafi mai suna Fatal Arrogance, labarin da ya nuna ɓatanci akan 'yan aƙidar Shi'a. Hakan ya sa 'yan Shi'a suke masa rubdugun tsinuwa a shafukan zumunta. Ga yanda hirar jarumi Yakubu Muhammad ta kaya da Abdulbaki Jari. Shi da wannan fim ɗin, wato lokacin da aka kawo min script din da na duba, an nuna labari ne akan abin da ya faru a Zaria tsakanin Muslim Brothers da sojoji, inda aka kakkashe aka harbi Muslim Brothers. So lokacin da aka kawo min, har ga Allah ban taba sanin akwai wani document ko littafi da aka taba rubutawa ne wannan sunan ba, Fatal Arrogance. Sosai daga bayan nake ji a shi akwai wani littafi da aka taɓa yi, wanda kuma gaskiya har ga Allah kamar da na faɗa ban san da shi. Amma da na karanta script din, a gaskiya ban ga ɓatanci ba, saboda an nuna ne irin yadda dai abubuwan da suka faru. To sai dai ka san script wani lokaci ba lalle bane baka clear picture na labari, ko kuma lokaci za a iya baka bayan ka karanta, kuma idan ka zo kana yi din kuma zaka fahimci akwai kurakurai, ko kuma wani bangaren kuma lokacin da kai baka nan kuma yi wani abu wanda kuma za a ga sabanin haka. To lokacin ma da aka bani da labarin, sai dan tambaya su waye za su dauki nauyin su, sai su nan akwai wani human right group, amma ka san irin wannan in ka fiye tambaya sai aka kaman ko kana kokarin ka karba aikin ne ko wani abu, sai aka mutum ya ce wani human right ne, kuma a wajen su wannan wakilan su na human right din suna zuwa, dan ni kusan ma a motan su ma ake kai ni location. To da haka ni da ma na fito ne a matsayin Muslim brother wanda ni ma aka harbe ni a hannu haka, a karakta na mutu na yi kamar 6 scenes haka a fim. To tsakani da Allah, ni actor ne, ba ni da wani hannu a ciki, ba ni aka ba aikin ba, ni kawai an kira ni a matsayin jarumi in interpret role. To amma ko da muka zo muna aikin, tsakani da Allah kamar yadda na faɗa, akwai inda na ga kurakurai, kuma na yi kokarin in ja hankalin masu fim din domin su gyara. Asali ma yadda na tambaye su, to nisa irin wannan labarin za ku kai shi Enugu, tunda mutanen ba Hausawa bane, ba su jin Hausa, kuma yawanci ba wanda za su ga ba musulmai bane, saboda in aka ce duka musulmai ne za ga kowa ya kokari ya interpret role din shi daidai ba tare da ya kauce ba. Sai su ce ai haka aikin da yake dai irin dai ka gane, a dai dauke maganan ka dai kaman ba dauki dai maganan ka ba dai kaman ya kake musu shishigi haka. To akwai kuma wani abu wanda dole ne wanda yake misali Muslim brother ne kai, kowa ba ma musulmi, a matsayin ka na musulmi ma an ka gani dole ya daga ma hankali. Akwai hoto da ya dinga yawo na Mr. Pete Edochie, wanda ya saka kaya haka kuma ga kwalbar giya a hannunsa da nan da wata yarinya. To wannan na so wayarwa jama'a da kai, wayarwa da zan yi shine billahi la ilaha illa huwa, wannan hoton ba fim din yake ba, suna shashancin su ne kawai suka dauka kafin a ci action. Shin ko shi jarumi yana da damar ya ce to a'a baya san inda ya fito a bar shi a cikin fim din, ko ya nemi a cire, ko akwai irin wannan hurumin? Akwai hurumin, to amma hurumin yawanci za su ce maka to shikenan za su cire ka, amma za ka biya su damage. To a halin yanzu zaɓi biyu na ba wasu masu fim ɗin, cewa idan har ba za su gyara ba, misali let's say a ce masu ce a'a ba za su gyara ba, to a shirye nake don ba su kuɗi su cire ni daga cikin fim ɗin, saboda wai aka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Shin daga lokacin da aka fara waɗannan maganganu, ko akwai wata irin ya Allah ko barazana ko wani abu da ka fuskanta? Babu wata barazana, sai dai kawai zagi da tsinuwa. To kuma wannan dole ne ɗan adam sai kai masa uzuri, saboda duk wanda ya ga wannan misali a irin wannan halin, dole kuma ya ga da nasa a ciki sai ya ji ba daɗi.
shin tun da ka fara wannan fim din ko har zuwa yanzu da cece kusan da ya haifar ko kana da na sanin shiga fim din? Gaskiya na yi da na sani saboda a farko na shiga ne da kyakkyawan niyya to kuma kaga da abubuwa suka dole za ka ji ba daɗi tunda wani zai kira ka ya ce haba mala Yakubu ya kai haka ya ka fito a garanci to ai shi a harkar mu na fim kan iya fitowa a boka za ka iya fitowa a malami za ka iya fitowa a ɗan sanda za ka iya ba to amma ba laifi bane wannan amma idan ciwon fim din ma ya saba zai saba musu ma da kuke ba abin da sani da na sani shi ne ni ba na san negative pop na fi so da lokacin da za ka ji sunana insha Allah ka ji wani abu ne na mutunci na kyautatawa a tunani na akwai mutanen da ba a yi musu daidai ba misali wanda kusan kowa sani misali lokacin da aka yi ta saboda shi rai na dan adam bai kamata a ɗauke shi ba ko ya yi misali to shi aka ga fim za a yi wanda za a fayyace gaskiya ga abin da ya faru to sai na ci to barin shi turka shi an ce dai in gemun dan uwanka ya kama da wuta sai ka shafa wa naka ruwa sauran jarumai sai ai koyi to Allah ya kare mu baki daya ƙarshen rahoton kenan da fatan za a danna mana subscribe da alamar kararrawa domin samun bidiyon da za mu daura nan gaba mun gode.